duniyar nan shi yasa ake cewa kai wa kanka mai kyau karka je ka zarka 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 kana shan wahala din ba din ba ke ba sai rijiya din ka saka za ai ni da madam kam ai ka saka wai kai kana mutuwa billahi da wani za ka hango kafin ma a gama hidimar jana'izar ka tana tunani cewa wannan abin da ka bari da wannan gidan da ka bari da kaza kaza da kake yi da wanne ne a cikin abokanan ba inda ya zo ya nemi aure zan yarda da shi ya aure ni kuma mu zauna lafiya wallahi sai ta yi wannan tunani kawai tun kafin a ce wai ya zo ka mutu kai wa kanka alam bashara ƴaƴanka matanka duk wallahi ka manta da su ba wanda zai zauna ya tuna ka shekara guda babu shi ana gaba hidimar abubuwanka wallahi mantawa da kai za a yi ba kuwa gani ne bayan mutuwanka ba da kwana uku ko a mafarki idan ta ganka wallahi wajen malami za a fi shi wai mijin har yanzu yana binta a cikin mafarki yake zuwa an raba su wallahi raba ku za a yi cikin mafarkin ba yaron ka da ka bari ma in yana bacci ya yi mafarki ya kama sunanka ya kaza kaza sai a ji a kulla wani abu a sa a wuyansa ya ce wallahi yana ganin babansa a cikin bacci to me ya mutu ya gaba masa a cikin bacci mace tana cikin ta kama bayan mutuwar mijin kwana uku ta ga mijin cikin bacci ta a mafarki me ya ciki it's normal amma ba a so a ga ku a ce maka kai din nan fa an zalunanka za ka sauko cikin kabari wallahi kai wa kanka mai kyau kamar dukiya su ɗauki dukiyar nan su wala su dana su manta da kai kamar dama ba a taɓa halittar ka a duniya ba yau yaro da za ka bari mashi yasa muke ta cewa a karantar da yaran su a sa su zama hadisai na alkur'ani hadisai na alkur'ani yau ba in sa ɗanka ya haddace alkur'ani ba janna wanda Allah ya yi maka buki kana sauka kawai Allah zai ɗora maka in ba shirka ba irin zunuban nan duk Allah zai shafe ka wuce aljanna saboda ɗanka da ka baye lokacin ka haddace alkur'ani amma ka je ka sa shi boko kai chemistry daga kasa har sama yayi ba harafi guda da za a baka nada wallahi baka nada kawai dai ka rufa masa asiri a duniya ba zai yi roko ba kuma ya yi abin da stocking kamar kenkeso ya wuce a ce ya yi sa kaza kaza wannan shi ne kawai a duniya amma alkur'ani kam idan ka sa ya haddace shi ke kun fahimta da haka wallahi tun kafin mutum ya mutu yawa kansa mai kyau wai zan da kake gani ba komai bane ba wallahi ba abin da za su yi maka nafsi nafsi ne duk wanda ya sauka a kabarin nan babu wanda ma in da ma da akwai ana jira ba wanda zai yi zai je zauna ya jira ka kwana uku a kan kabarin ba wanda zai je ba da zaran an gama abin da ka kowa ma sauri yake fita ya kabarin kowa ma sauri ma yake ya fita ya waje wani ma har tafawul ko tashawum yake yi bari ku ta bari da wuri ba kar mala'iku su yi tikin sunana da za su yi wanda sai su rinka sauri su rinka su gama kamar ta haka mutane suke ta yi to dan haka wallahi babana kai wa kanka mai kyau tun kafin ranar tashin alkiyama kai zo maka to shine malamai suka ce wannan